wato kuna ji ba abin mamaki ba zai kare ba. Akwai wani lokaci da yan kidnapping suka zo, ina benin da Alhaji yayi kwanan nan hawa 8, yan kidnapping shi suka sace. Kwarai ko in ke ga maka shi benin suka dauke gaba daya wato kwam kap. amma abokina wannan sata ta bani mamaki, amma kuma ta wata mahangar ba abin mamaki bane. Dalili kuwa shine jiyan nan hadiri ya gangamo, ya kuma gangamowa, ya kuma rikirkitowa, aka zuba da Alhaji Malam ruwan nan ku aka dinga zuba ruwa, aka dinga rikirkita ruwa. Ni kuwa na ga da na fece da gudu nake sai da na shige har cikin ɗakin matata. Wanda zai baka mamaki shine ruwan nan ko kallo ɗaya ba wanda ya taba ni. Na tambayi matata yaushe aka fara ruwan nan, sai ta ce mu ai an kai awa 3 ana zuga shi. Wannan abu ba zai bani mamaki ba, saboda ka san ni tsofan dan gwagwarmaya ne, kuma tsofan dan bariki ne ni. Ka san da cewa ni tsofan dan caca ne. 1474 a Lagos. In Lagos ba a yi gandun gada ba, lokacin Lagos bai na yi 3 ne rak a cikin Lagos. Idan na tashi shan sharisho, zuwa nake kamfanin sharishin gaba daya tukunyar da ake dafa sharisho din, na kafa baki na tsotse ta. Giya kuwa ba na shan ta baki, sai dai in na sa hannuna ta kafafan gashi na sai in sha sama da kirar 40. Idan na so tsiyata kaga sigari ta idan nake shan sigari. In na tashi shan sigari na in hayakin nake so, sai na tafi kamfanin saminti na Abikuta, sai na je na ci a operator ya kure min malejin injin gudunsa, ya bani bam a bakina, sai na cika na yi tatil wanda ya muna in na tafar sai gabe sun ta faɗo. Ala ya safe. To ina kuma ba ku je ku ajin banza, ani za ku je ku ƙarya, yan yaran ciki na za ku zo kuna mun ƙarya, ku ina ma kuka je kuka ƙarya. Ai mu ne masu ilimin ƙarya, in ƙarya ake, in dai ƙarya kake so madarata ga buka same mu muke kwas. Gaskiya ba Allah ne na aiki. Waya kenan. Honorable Mansur Manin Sulemana gwani a fanni da yawa. Ya kare abin da ya saba ko? Ya ba da Sufiyani Ibrahim Darazo dalleliyar mota ira Zabira. Me zai faru ban Allah nan sai biyo ne. Ƙaryar banza ƙaryar bofi. Dan siyasa ne zaka kira shi ya dauka? Dan fulani idan kana tantama ba sai mu baka nan ka gwada ba. Karadu Allah ƙarya ne. A samun number na kira ce. Samun number Asim 1. Asim 2 din nashi bashi ka samu Asim 1 na kira ce. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Suna na Buba. Daga rigar garin Gwano, amma yanzu mun dawo cikin garin Darazo da zama. Masha Allah Buba. Ya kake ya aiki ko? Lafiya kalau. Ina magana da Honorable Mansur Mani Sora ne. Kana magana da Mansur Mani Sora ne. Kai, sanu ba ya aiki. Lafiya kalau alhamdulillah. Ya awakin ka ya shanu. Lafiya kalau. Ya fama da jama'a. Alhamdulillah ana kai. Amma fa Aradu yanzu kai ne nake ganin ka cikin jiniyan nan yu daka. Ni ne a ciki. Kuma kai ne muke wayan nan da kai? Kwarai mako sosai. Kai. Inna lillahi. Amma kai. Ya dai lafiya me yake faruwa ne? Kai na ga abun ya mun daɗi ne wallahi, amma na ji daɗi wallahi irin ayyukan da kake muna jin daɗi sosai wallahi. Aradu Allah muna jin daɗi. Allah sarki aiki kan ai ka san mu wakilan al'umma ne. Kuma insha Allah muna kan ci gaba. Wannan shine number ka ko? Kwarai ko wannan ita ce number na ita ce. To ba da ma insha Allah duk lokacin da na shigo garin Darazo zan neme ka mu gaisa insha Allah. Ka gaskiya na gode sosai fa. Ana ce maka malam yi hakan gaban ka baka. Wato ka gane ba rayuwar nan fa sai a hankali. Wato ka wacce yarinyar da take taho wannan ainihin tacacciya ce. Wace daya? Wacce yarinyar da kake gani ga tana taho. Wannan dai mai taho wannan. Ita kwana a ɗakin samari a gunta ga shaye-shaye ga iskanci. Kai ai yarinyar nan wato ba abin da zai baka mamaki, iyayenta babu tsinannu irin su, dan iyayenta su ne kawai ba su iya tarbiya ba. Amma ba da haka ba yarinya guda daya kullum gulun fati ita ce ina ne kwana a ina ne. Kai wannan yarinya da kaga tana tahowa ko. Assalamu alaikum baba, ina wunin ku? Lafiya kalau. Malam dama ka santa ne? Ai yar guri na ce ya ta ce. Aikin banza. Ai duk abin da take yi tare da yata suke yi tare. Alo, jao. Ina jinka. Ito ai an riga da an sayar da saniyar aija, an sayar da ita. Ina kashe? Pikokes?
Ka ja'o ni ban san maka wannan pickpocket ba. Ina ne pickpocket haka? Ya to ka ce mu wajen tura kuɗi mana ja'o. Yanzu shi pickpocket ɗin muka je zai turo maka kuɗi. Zai kawo maka nan yadda kake. Ya to ba damuwa bari in je in ba. Bari in tambaya. Assalamu alaikum malam da Allah ko ka san wajen pickpocket? Kai, ni fa ban san wani wajen pickpocket ba. Idan Allah wajen da ake tura kuɗi. Oho, ce mun za ka yi POS. In ka sha kwanan nan za ka ga wani shago a nan ne POS ɗin, a nan ake tura kuɗi. Yawwa na gode fa, na gode. Salamu alaikum malam mai pickpocket. Amma alaikum salam. Dan fulani barka da zuwa. Yawa na sheja one yashe za a tura masa kuɗi. Za ka tura masa? Za ka tura masa? 70,000 ne. To ina suke? Ga sunan za ka hanyar mu akwai kwazazzabo da rami ga yashi zai yi saurin zuwa kuwa? Ba da mata na da tura shi ba da man zai je shi. To wani ne sabon dan aike network. To ga dai kuɗin da ya gashi. To shikenan. Karfa aje a samu matsala. Karfa aje a samu matsala fa ya je shi ya bada buba ya dauka shi shine fa. Fa. Yawa dan fulani ga slip nan an tura masa. A'a. Kamar yaya za ka she an tura masa, ina nan muna tare da kai ka she an tura masa. Kai malam ga kuɗin nan ina gani ka saka a cikin jakanka ga za ka she an tura waje a kuɗi. Kun san wannan shine zuwanku na farko wannan YouTube channel namu mai suna Cartoon Production Darazau. Don Allah ku daure ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin ɗauka idan mun ɗora. Mun gode. Assalamu alaikum malam mai pickpocket lafiya kalau lafiya? Lafiya kalau wallahi dan fulani lafiya kalau alhamdulillah. Ito madalla ka san wanshan kudin ya je hisumun lafiya kalau. A kudi sun je ko? Wallahi Allah. To alhamdulillah. Kai gaskiya hanyar kunnan akwai sauri. Shine na boni ga akuya ta za mu je mu gaida inna a ƙauye. Shine na sheto bari na boni nima a tura ni. A tura kuma dan fulani kuma? A tura ni ta mi tawoki mana. To in banda abinka ba dan fulani? Mu fa nan kuɗi kawai muke turawa. To kai malam mai pickpocket na gane ai ya shiga da wuri shine na she ni ma ran zo ni a tura ne maimakon ije na tafi a kafa ko? Dan fulani in banda abinka ba mota zaka je ka hau. Ka je diyan da zaka je ka amma mu nan kuɗi kawai muke turawa. Don Allah don Annabi a tura ni wallahi ko nawa ne zan biya to idan kayan sun yi yawa ma zan aje yar akuyan da ledan nawa sai a tura ni kadai da Allah a taimaka. Gaskiya dan fulani ba zai yi ba. Ka je ka hau mota kawai ka je ka gaida irwarka. Haka shi abun ma iskanshin banza ne. Ni na dauka ma ana tura mutane in dai ko ba a tura mutane na tiwa kidin na iskanshin banza ne. Aikin banza aikin wofi sun zo kawai sun zauna sun danyi dan akurkin shago suna shutan mutane. Ai kudin ta nace aka tura ne.
kai malam ni fa ido na awa yake ba za ka shushe ni ba. Ina ganin kuɗi babu wanda ya zo ka aike shi kashe wai an tura shi. Wallahi ƙarya kake, ka biya ni kuɗi na, wallahi na fasa, ga takardan ka na fasa, ka biya ni kuɗi na. Dan fulani ba haka ake abin nan ba, an riga da an ce maka an tura. Na ba ka takarda an tura. Kai me yake faruwa ne anan ka? Kai wai wannan mutumin ne na zo ni na ya tura mun kuɗi a ja'o. Ina gani ya saka kuɗin a jakan shi wai ya ya tura wa ja'o kuɗi saboda ya rena mun wayo. Haba dan fulani, ya haƙuri. Ya kai me fiye sai ake ne. Wato ka gane ya zo a tura masa kuɗi ne naira 70,000 kuma already na riga da na tura kuma na bashi takardan sai wullo mun takardan ya ce shi bai da kuma na riga da na masa kuɗi ka gane kai ni fa ba ka shushe ni ba ban ga mai mashin ya zo ba, ban ga wani mai mota ya zo shi ba, ban ga kowa ya zo shi ba, kashe ka tura kuɗi wara aradun Allah za mu yi ban roƙa maka kai Allah kai bura uba za mu yi da kai wallahi tallahi. Yanzu ka kira shi ja'on ka ji idan kuɗin sun je to idan ba su je ba kuma sai baka kuɗin ka. Aikin banza ƙaryar banza ƙaryan wofi bari in kira ja'on ka ji ba a zai she ban zo kuɗin ba su zo ba. Alo ja'o wai mai tuwaki ya kawo maka kuɗi ni ga mai fiko kes ya hannu da hannu ya baka kuɗin Allah a to gaskiya abun nasu da sauri wallahi amma ga kuɗin wannan gani a gabana to fa kai malam sai dai fa kai hakuri. To dan fulani ya je ko? Kudi ya je an ba shi hannu da hannu. To ai an faɗa ma wannan POS kenan. Kana bayarwa za a tura ma idan shine ma turo daga can za a ɗauki kuɗin a nan gurin sai a baka. To shikenan. Wato ainihin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato ainihin ƴan uwa ina so ne ja mana wato ainihin hankali a kayan wa'ansu ababa wa'anda suke faruwa da mu a wannan gari namu mai albarka ko kuma in ce a wannan ƙasa tamu. Akwai mutane tambaɗaɗɗu wato mu gaskiya ba tsoron faɗan gaskiya muke ba saboda mu ruhinmu na addini ne kuma mu masu faɗar gaskiya ne saboda mu malamai ne. Na'am. Wato akwai mutanen da suke zuwa su shiga cikin gidajenmu su ɗeba mana matayenmu da yara da wato ainihin ma attajirai namu su ce sai mun wato ainihin ba da kuɗi ko? Haka ne malam. To mu ba ma tsoron su kuma mu ba ma ainihin wato shakkar su. Idan mutum ya zo zai ɗauki wato ainihin iyalinka ko kuma wata dukiya taka ka ainihin fito da makamanka wato ainihin jama'a za ku ji ni wato ina ta ɗaɗatu ina ta wato ainihin sokar baki ko? Ai jiya na shayo. Jiya kuma. Subhanallah. No. Wato ainihin bari nuna muku gani. Kaga malam ni fa ina sauri wajen budurwata zan je yanzu haka tana jira na. Wato ainihin malam dan tsaya na dan ainihin wato shigar maka da wasu ɗan nasihohi wato ka kalli wato ainihin sama da ƙasa kuma da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci abubuwa da dama ko dan wannan ma ya kamata a bauta masa amma yanzu haka kai kana tunanin cewa idan ka je wajen budurwarka nan ba alfasha za ku wato ainihin gudanar ba haba jama'a ku ji tsoron Allah mana wato ainihin ka zo mu tafi wajen wato wa'azi da ake gabatarwa yafi alkhairi a gare ka malam. Mu tafi. Wato ainihin kana da naira 20 a wajenka ka ainihin bani na dan sai amaro a shekai ustazin na dan maulare kai rabu da ni malam dan sai Dan Fulani a labarin zaɓe, ai mu ne muka yi zaɓe. Allah ko dan Fulani? Allah ko muke faɗa maka. Dan masaja, wallahi kun yi bele. Kun zo ku kwashe kayan ku. Kun yi bele, ku zo ku kwashe kayan ku. Kun yi bele, ku zo ku kwashe kayan ku. Wanda kun yi bele, ku zo ku kwashe kayan ku. Kun yi bele, ku zo ku kwashe kayan ku. Kun yi bele, ku zo ku kwashe kayan ku. Kun yi bele, ku zo ku kwashe kayan ku. Aneja kun yi bele. Zo ku kwashe kayan ku.
wallahi kun ishe mu ku zo ku kwashe kayan ku Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku. da ya gagare ku zo ku kwashe kayan ku Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku. ga insecurity ku zo ku kwashe kayan ku Sun yi fele, ku zo ku kwashe kayan ku. ga sata ga yunwa ku zo ku kwashe kayan ku da muka fara dangwalawa duk sai da muka dangwale su kaga kenan babu wanda idan ya shi ce ba mu zaɓe shi ba. Dan Fulani ban gane ba. Kaga mun zaɓi Tinubu, mun zaɓi Peter Obi, mun kuma zaɓi Kwankwaso. Wane ne ma dan Adama wannan? Oh my God. Atiku? Yawa mun zaɓi Atiku ma mun zaɓi Atiku. To kai in banda abun ka ba Dan Fulani ai guda ɗaya kawai ake dangwalawa. Yanzu kaga kai asarar ƙuri'ar ka kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu kan da aka zo rigar mu aka kashe mana mu zaɓi APC daga sama har ƙasa. Mu a tunanin mu ai duka za mu dangwale amma babu komai tunda ai mun yi addu'a kuma duk wanda Allah ya zaba mana ci a matsayin shugaba shine mafi alkhairi a gare mu. Haka ne kan. Amma idan ka zo zaben gwamna da za a yi nan gaba guda ɗaya zaka dangwalawa. Insha Allah ai yanzu kan ai kanmu ya waye ai.